Ku shirya al'umma, shahararren kamfanin nan mai suna Ai Sarki Entertainment wanda ya saba kawo muku shahararren fina-finai na Hausa. A yau ma ya kawo muku wani shahararren fim mai suna Yanayin So. Yanayin So. Yusuf! Na baba! Zan ga zuwa ba. Haka kawai ka sa ni je wajen mutum banza. Wani shahararren fim ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a duniyar Hausa fim, wanda ake yin jakakiyar soyayya. Wani yana so amma ba a san shi, ga kuma wani yana so kuma ana san shi. Yaya abin yake ne? Baba, dan Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bani in auri wadda nake so. Kar ka ce za ka min auren dole saboda zan iya shiga wuta. Na san ba za ka so a ce in shiga wuta ba saboda duk wanda na aura idan bana zan shi ba zan iya mai biyayya ba baba. Katirka kaka wohoho, wannan shi ake cewa san masu wani ƙoshin wahala. Yanayin Su wani shahararren fim ne wanda yake nuni da al'adunmu na Hausa. Na'am. So nake in Allah ya sa kai aure haihuwar ka ta farko ko namiji ko mace. Ni ma nawa ko namiji ko mace duk wanda al'adunmu na Hausa yana faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Ai shine nake yawan makaranta. Kai an take fa. Wallahi da ban take. Zumunci zai haɗu. Kuma kaga wannan harkan Allah sai ya yarda sai dai mata karaba. Kai takalmin kaza. Yanayin so. Baba gaskiya ni Yanayin so. Yanayin so. A cikin mutuncin a wulakanta ni. Tsara labari Yusuf Ai Sarki, shirya labari Yusuf Ai Sarki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwansa duniya Shi so wani bakin ya ko mutane daga duhu zuwa haske. ya shige maka zuciya. Ɗaukar hoto Bilal Bifa, ɗaukar murya Alela Sawun, mataimakin mai ɗaukar nauyi Mustapha Mai Nasara, ɗaukar nauyin wannan shiri Binta Aliyu Ibrahim, mataimakin mai bada umarni Jibrin MK. To ke ma idan kika yi haka ina so ki fitar da yar uwarki da cikin duhu zuwa haske. Kin yi koyi kenan da sayyidul mursalin sallallahu alaihi wasallam. Amma zan tambaye ki da kalma ne. Da ke wa saurayin ki biyayya, da ke wa iyayen ki biyayya. Aisha wanne ne fi? Baba dama ai duk kyan da aka ce ya bi mahaifansa in yana so ya gama da duniya lafiya. Kaunar ta ta shige raina kuma ta yi min da shi a zuciya, wanda kullum in za na kwanta sai na ga hoton ta zanyi. Mai bada umarnin wannan labari Abdul Jalal sarkin yakin Ali Nuhu. Yanayin So za mu dinga kawo muku shi a shahararren YouTube ɗin namu mai suna Yusuf Ai Sarki TV. Yusuf Ai Sarki TV, kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora.